kafa karfin rago shugaban mayakan da hagai da kai kai kadai gayya ne imam ali zaki ba zan ki ka ba kafa karfin rago shugaban mayakan da hagai da kai kai kadai gayya ne imam ali haidar zaki rabbana ina gwanin wani gana wa gwanin ya fito waye zai ja da shi suna ta makyarketa garga muhan dan garfe yaro da gurba lasa dai zayayi kafa karfin rago shugaban mayakan da kai da kai kai kadai gayya ne imam ali yo haidar zakin rabbana uban gidan mu aliya komai kace da mu lalle shi zami komai kace mi yarda yanzu ma kan halata ta yi kaɗan ta san waiwa ne ne ala haidara duk wanda ya ce bai san haidara da haya ce mai kira shi muna biki kafa karfin rago shugaban mayakan da kai da kai kai kadai gayya ne imam ali yo haidara zakin rabbana ya zama dole a so ka imam na barka sai dai Allah rabbana Modi gazara ina gaishe da kai kafa karfin rago shugaban mayakan da kai da kai kai kadai gayya ne imam ali yo haidar zakin rabbana wallahi sibi yau na samu fasu domin ko na wa yan ko da ira zan cewa ma tambaya ku ban guri ni me san alire kafa karfin rago shugaban mayakan da kai da kai kai kadai gayya ne imam ali yo haidar zakin rabbana na ji wannan sun suna ce mun dan shiya domin nawa ke ali dan ka so ka kira ni kirista zan amsa inde kan alire kafa karfin rago shugaban mayakan da kai da kai kai kadai gayya ne imam ali kaunar hali ta zama wajibi ga duk musulmi tilar yan uwa kai ko ku so hali ko ma kar ku so imam haidar sai dai rabbana kafa karfin rago shugaban mayakan da kai da kai kai kadai gayya ne imam ali yo haidar zakin rabbana a lafiya jan zaki haidar waye ya ce ba kai ba imam na sara suna gudu suna kauce ga alinan kafa karfin rago shugaban mayakan da kai da kai kai kadai gayya ne imam ali yo haidar zakin rabbana abubakar fata na imam na zufar jikin ka ka shafa mun ali dan ka shafa mun wannan zufar duniya ba za ta iya duba kafa karfin rago shugaban mayakan da kai da kai kai kadai gayya ne imam ali yo haidar zakin rabbana faro sun sha sara har lakabi na ji sun yi wa ali suna fadon filin daga babu mutuwa sai dai maula ali kafa karfin rago shugaban mayakan da kai da kai
laulale dai mamuna kai mun da marar kaya za ba si bi ba zan fadi ba bakar farrago shugaban maya kan da kai da kai kai ka dai gayyare imam ali o haidar zakin rabbana imamuna ya fito filin da gashin waiwa ye je ja da shi idan ana da rafi da uwa ke ba za sanya imamu na zara ba bakar farrago shugaban maya kan da gai da kai kai ka dai gayyare imam ali o haidar zakin rabbana imam haidar me fasar na lafiya jan zakin rabbana garna kaki kake shafa ma auro sai ni me allah be faduwa bakar farrago shugaban maya kan da gai da kai kai ka dai gayyare imam ali o haidar zakin rabbana wanda kuwa yayi shi domin yayi yaki sayyidina ali ya yakin badar wa za ya ce a yakin be shaho ta ba bakar farrago shugaban maya kan da gai da kai kai ka dai gayyare imam ali o haidar zakin rabbana abubakar fata na kashe dai na kaunar ka imamuna bakar farrago shugaban maya kan da gai da kai kai ka dai gayyare imam ali o zaki ba zan ki ka ba.